kamfanin Kebbi International Limited sun tsaya sun zauna sun shirya sun zage dantse domin kawo muku wani shahararren shiri mai suna illar su. Illar so shiri ne da ya nasara ya samu tsaftataccen aiki gurin ƙwararrun ma'aikata wanda suka hada da jarumai, crew da dai sauransu. Daga hannun fasihi matashin jarumin nan wanda ya tsara kuma ya rubuta, wato Mujahid Amyalo. Yarinyar nan Fauziya ba kalan ka bane, ka rabu da ita. Ka mai da hankalinka ba kai ba soyayya. In dai akan haka ne, wallahi sai na ɗauka ƙwarin mataki da ke da shi. Na yadda akan haka, a bar maganar kan Ina hadarin ka, shi ne kawai. Illar so shiri ne da ya kunshi abubuwa daban-daban fanni-fanni kamar su faɗakarwa, ilmantarwa, nishadantarwa tare da wa'azantarwa. Samako a so, mutuwa saboda so, hauka saboda so, kissar masoya, asirce-asirce, baƙin ciki, farin ciki, kalaman soyayya, rashin haƙuri na masoya. Kayya, kada ku bari a baku labari. Illar so ya samu gudunmuwar sanya hannun fasihin daraktan nan wato Ibrahim Jibril IBJ daga garin Jos, tare da kuma mashiri wato mai shiryawa Abdulrahman Dalhatu, daukar hoto Abdullahi Umar AB Shuta. Jarumai 'yan wasa kuma sun hada da Mujahid Amyalo, Kamal Ibrahim Kola, Abdulrahman Abdullahi, Mustapha Umar Dantuni, Khadija Yusuf Barno, Rahama Husaini, Ibrahim Buhari, Anas Abdullahi Asrara, Aisha Muhammad Naija, Jamila Muhammad, Ibrahim Muhammad and others. Hanzarta ka ziyarci tashar mu da ke kan YouTube wato Amyalo TV, ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne daga ranar 1 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Illar so ɗaya tamkar da goma. Illar so ɗaya tamkar goma.